Assalamu alaikum, kuna tare da Fatima Shef Hausa Fatima akan YouTube channel ɗina. Ga ko kana biyu bana sauke bidiyoyika ban da lafiya tun dai da azumi ne na sauke bidiyo ban sake sauƙewa ba. Gaskiya ga shi yau za mu yi iskirmin Oreo, sai kika Oreo ki sai ki cire kiremar ta cikinta, sai kika kiremar nan ta yin iskirim sai ki zuba a cikin blender ki. Daman so suna da sanyi already, sai ki kawo madaran maman dudu. In kika kawo madaran maman dudu sai ki zuba a kai. Masha haka na zuba wannan, sai ki kawo madaran maman dudu sai ki zuba yanayin yanda kike so, kuma kazalika kiremar ma yanayin da kike so. Ita kuma wannan da za ku ga na zuba haka, wadda na yi ce tana nan a channel ɗina. Idan kun duba za ku ga na rubuta majinar bature ko madaran dudu ne, maman dudu ne za ku ganta. Masha haka. Sai ki kawo Oreo ki ita ma ki kwankwatsa ta. Za ki iya barin yanayin wadda ke so ki farfasa haka, wadda za ki yi a kai da kuma wannan farko za ki zuba kiremar nan ta ciki tare da wannan amfanin raba su saboda in sun tashi nuƙuwa su nuƙu da kyau, amfanin raba su. To ga shi haka. Sai ki zuba a cikin makayin abin da kike so na zuba. Shi haka kun ga ya nuƙu yanayin niƙan da kike so, sai ki kawo gudajinta sai ki farfasa shi. Kuma a nan kar ki sa farin na ciki, ba sai kin sa ba, tunda dama a cikin wancan za ki ɗauka. Masha haka. Kun ga can iya farin na sa na niƙa, a nan kuma da na fito da ita sai na sa wannan. Masha haka. Ko ki juya ko ba sai kin juya ba. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi min like idan bidiyon na yi, kuma share min shi a group ɗinku na WhatsApp da Facebook.